mai ganga jijo ba ni kiɗa in batu na Hausa a sani ganan. Wani shayi za a baka? Ashe dai ka gane, ashe dai ka gane. Malam ka tsaya da akwai makoma in za ni gida gun mai shayi nan ne zan yi hira. Shayi, to yanzu mu sha sha. A sa madara? Ashe dai ka gane, ashe dai ka gane. Hira. Shayi, to yanzu mu sha shayi. Shayi, to yanzu mu sha shayi. Ra'ayi ne ga ka tsaya malam da akwai makoma na ce ni dai in za ni gida tangun mai shayi zan yi hira. A sa lifton a ciki ko? Ashe dai ka gane, ashe dai ka gane. Buredin baka? Ashe dai ka gane, ashe dai ka gane. Shayi gara in taka har Nijar da sawu, kuma in ba shayi sai in ji baki na ma babu yawu. Kai gara ma in je na Kaduna in zauna can a kawo, domin ku akwai lado mai shayi za ya taya ni hira. Shayi, to yanzu mu sha shayi. Shayi, to yanzu mu sha shayi. Kai, shi shayi ni na lura fa Allah na ga yana da sirri. Musamman ba a sa madara kun san ai zai yi kauri, a dan sheka shi dan konewar harshe ko haƙori, musamman ma ka sa. Kai malam kuɗin shayi na. Ashe dai ka gane. Za mu baka shayi kanka wani a shiga gani ban gane wani a shi dai ka gane. Za ka bani kuɗi na wani ka bani kuɗi na. Ai wani zari mu ido. Ashe dai ka gane. Ni dalla ba na san irin wannan. Ashe dai ka gane. Za ka bani kuɗi na ka bani. Malam shayi. Ashe dai ka gane. Wani mutumin na haɗa shayi shi wani ashe dai ka gane yake yi tun ɗazu. Ashe dai ka gane. Na haɗa mai shayi na sa mai madara na sa mai lifton amma wani shi ashe dai ka gane. Ashe dai ka gane. Ai kai shot mahaukaci ne. Mahaukaci? Yi kai shot. Kana ruwa. Ashe dai ka gane. Wai ka sani ba ni zuba mun shayi na je gona na aiki. Zo mun mahaukaci. Wai kai ka sani ba? Ashe dai ka gane.